gabacin mu kaji muryar mu ta zance mafarin da ake cewa murya kenan ita gano tana shekara na da bajaye da ta shekara 53 ta baje 53 sarki na wannan karo bagauda zaka ce eh kana ji yawa kuma he kace na watau he guguwa na watau guguwa eh ba za a yi mu malam akan tahiya nake da an gwada ma su halhulanin dukkan su daraka ba wanda zai baka labarin su daga nan ko washa haka yayin na washa affa sho shi na ta kai zaman gona ce yake na dingaskin zai ana duka gona ce yake na dingaskin sai ya burge su yasa iya abin ya sa mana sai ya wani kisu ba mun na washa ka bakka ga shi na washa da suka tashi shine dodo shi ko na ta kai da ake cewa baushi take ta shi ma daga nan ganuwa suka tashi kuma zazafin ku dan kanan shi ne shi ko mamman dan barara shi yawa sarki baki har abada a takai ba a kada taken sarki kuma dingaskin malami ne malan dingas shi wannan dan budu su dan rago su ne suka ce to kuma su gidan uban su ya gagare su shiga malamin su yace ku yi yamma a can za ku yi sarauta ku nemi bawa to da suka zo da bawa yace inda bawan ku ya roki ruwa anan za ku yi sarauta to suna tahiya shi ko malam dingas ba kula tani ne sai suka ce Allah ya yarda da ran sarki ai shirwa ta kama yace to zama ya kare to mafarin sarautar ta koma dingas kenan ta bar ta kai ita ko da magaran bata ci ta ba da yaki hera tani man yazo eh shi ya ci ta da yaki ka gane to wa'annan su daga nan duka suka tashi ganuwa kuma hera suka binne wali mai tanda shidda a gindin dutsen wannan na'ina wa'annan kin kufan nasu illa ko illa ne tanda shidda eh ka gane to kan ji duka dalilin sarautar wannan tanan kasar ita ko kanca buzu ne ake cewa da shi kanca ma ita ko agada sai da ta shekara 700 bas sarki abzunawa suna kirari su sun kibin kowa kowa jarumi ne yadda suka je turkiya aka ba su malami malam inusa bagobiri shi ya fara sarautar agadas da buzu da bagobiri uwarsu ɗaya ubansu ɗaya shi ku a gobira da aka fara sarki salihu shi ne ya ibrahim babari ibrahim babari shi ahi ahmad bawa jangwarzo to an tambaye ka sunan ubanshi ibrahim babari shi ku ibrahim babari dan salihu ne su ku zawar barin gobirawa da buzaye da suka bar libi bana shekara 1000 da 400 da shekara 8 da barin libi ma duk da a libiya suke ita ku libiya mace ce lokacin fir'auna da ya hana sallah ta zo ta kafa gurin ka gane su ku daura su ne zuriyar gidan lamaru da su da ba'ariya da daura ma daura mace 26 ta yi sarautar su usman dan hodo shi ya kashe musu wuta 26 ka gane to usman dan hodo shi ya kashe musu wuta yace batta mace batta jan maza ka gane to wannan heda aka yi ta kuma a gurin sarki abdu bagware uban kitari da isa bunu kuma a shi shehu usman ya karbi sarautar daura shi ko kitari ya zo gindin magar ya sabka kawai mukiyayi ne kamar bahulata ne aka nada shi daga barno heda ya shekara 46 iya sarautar magarya kitari eh a magarya ba kuma daga nan aka aishi ya aishi dan shi abdu tsoho sunan uban shi ne bayya kama suna sai ce abdu tsoho kuma daga abdu tsoho sai aka yi masallaci daga masallaci sai aka yi sarki abubakar kuma daga nan da magara suka kore su shi kitaron wanda gidan zai zo shi daga daura yake mutumin daura ne kanan shi wai shi isa bin shi ko ya zama a yardaji wai shi kuma ali ya zama a kaura waccan ta daura su mutanen daura dukkan akai ka nesa su ne shehu usman ya kora daga sarautar daura kaji da a ce hankali kwance duk almajiran na shehu usman da ya ba su tuta daga nan har sudan da an gaya masu ni dai yanzu kana zancan sarauta an ba takardar ba gare ka bin mai da kai haka ne gaskiya dan
dan lakwal dan buko wannan an ba mai da degree ba sai an ce da ina aka fara lakwal a Niger kai kai ana lakwal lakwal ce filinge ko filinge wa eh filinge amila sansis to daga filinge ko ai he gidan ba arzinin nan azarori ko eh gidan azarori eh zan ce he azarori daga azarori ko zan ce kuma he agadas eh haka ne kuma aka kawo da magaram ko kuma he gegume da ina wata lakwal a Niger babu da ita kuma a Nigeria ai badagiran ita ce farko ta Lagos ko to badagir bakin yaka ba yi a can ta Lagos hanyar Kwatano yo mun ce bakin yaka ko daga ita ko he oyo kuma wannan Kaduna kuma ai kada mai hulani ne masu zama a bakin kogi da Katafawa to baturen yace gulma ai shi ya fara mulki a Nigeria wani gulma gulma eh an tambaye ka wa ya fara mulki a Najeriya jan Bature ce gulma gulma eh ka gane to dai wannan shine dai zo kasal wannan daga Ilori ya fara ganin musulmi yace ina man yanku yace ina man yanku suka ce manyan mu Zaria daga Zaria Muhammadu shine aka zo wannan garin sai aka kasu Kaduna wai sai aka kasu Zaria daga Zaria suka ce manyan mu a Sokoto kuma a Sokoto suka tardo duka shari'ar musulunci komi da komi gashi ka gane to shine tura ba su yi ba mulki ko ina sai da suka zo Kaduna kuma kata ainihin ta katafa ne masu kama Kaduna zan koma muskan nan Sokoto nan shehu nan Sokoto nan daga na zo shi Usmani dan Hodiyo Usmani dan Hodiyo an tambaye ka ubbar su daga Madina Larabawa ne Madina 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 eh sai suka ketaro ruwa zuriyar gidansu kana ji da suka zo suna jihadi kuma agadar suka zamana a bala mai komanda anan ka kanshi wanda ya hika kanshi Salihu sunan shi shi ko Salihu dan Isa ne shi ko Salihun wannan shi ya ahi Wali Musa shi ko Wali Musa shi ashe Usman Hodiyo Gurgu shi ko Usman Hodiyo Gurgu shi ashe Sheku sunan uban shi ne ya gada kana ji to kuma aka kai shi gun Mallam Abdusalam uban shi a sanda ya rubuta Qur'ani sanda ba ta da kowa ma kakan shi an ce ina raban wuta ce ko ajika babu ko ajika babu eh lokacin bawa jangwar da suka bayyana kuma sai suka zamana a can suna zamana a bar shi Sheikh Usman an tambaye ka ce abada mai kuma abada mai ruwa aka ashe shi abada kana jin abada mai ruwa eh to anan aka ashe Sheikh Usman kanan shi kuma Abdullahi aka ashe shi a Doshanga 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 kuma su ku a wurin da suka zamana daga wurin sai suka yamma suna kewayar dawa sai suka tardo wannan da ake cewa nyama din hulani ne ake cewa da su lamurde yace wannan an mun zamana kafurai za su zo su zamana a gurin nan kalma ka daular musulunci to shi kuma jan Bature da suka zo mulkin mallaka to he Fulani suka ce annate don din yama te shi kuma nyame yake rubuta kan jidda fulatanci ne aka ce nyama din yey kuma ko a karatun lakwal da kai ai lamur da aka ce a gurin to ita ce ainihin gurin yawa to suna jihadi har suka zo Sokoto kuma anan ne Allah musu zama ka gane to su ne suka tashi sauran daga wurin suka tai Sudan suka wata kai Sudan suka yi wurin waccan ta Sudan shi ko wannan dai ashe sarkin Hulani Haran da sarkin Mallam Mani sarkin Hulani Ibra da ya fara zawwa kasar da magaram duk daga wurin suka baje shi ya fara kafa Hulatani nan kasar shi wani sarkin Hulani Ibra sarkin Hulani Ibra eh an tambaye ka suka duka daga wurin daga iyalin Sheikh Usman su ne sauran suka huce can Sudan suka yi wurnan su shi kuma Allah mishi zama a kasar da magaram to ka ji hallo wanda tsarin yake mara tuka tsire ke na sarakuna washa sun kai yi nawa wanne sarakuna dukan su sun kai nawa washa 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 yo na washa na ce ma je gidan ya duba ai 35 za ka gani a aran da su masu kai ti yo an kaje ɗakin nasu haka za ka gani an ba su huddo ma ba haka to ba su duba ba takardar daidai na murya za su ga 32 kenan to shi waye bai ne tai tai yau sarki ai ba nan mutum kaji na mutum da shekara 30 su ko na da magaram zaka ga 25 na da magaram ka gane to haka zaka gansu wannan shi ko da na maradi da na katsina da na tasawa to kuma zaka ga sarki 62 sune sarakin adar kenan
duka wannan wa da kane ne kana kana jin su kina na yace yanzu da washa da dingas yo da murya yo da magaram yo duka da magaram ai bare bari ne ba da magaram su ku wannan kina na yace da kusan shekara ɗaya masu kawo mulki suka fara sarauta ko ku wannan akwai wanda ya riga ai ta riga ai murya sarauta ah daga washa ya dingas kuma ko ne dingas su uwaye ne baka ga duka su ne manya baka ga duka daga gano da suke suna zubda su kai kai baka ga duka darnakon shi ya aihe su eh to kan ji wannan shi ko na gumar ainihin shi mutanen shade ka ne wacce imana yo an tambaye ka garin su daga shade ka suka tashi suka koma tumbu daga tumbu suka ketara ta eh kaji ka gane abus to malam ita duniyar yanzu an kai lissafi daga kakanku zaka gani a gidanku yanzu mutum nawa zaka gani eh sullunka da malam da ake zancan wai bari kare da wannan to ai duniyar kulkaruwa ce ta yi ka gane to shine yake nake ma wannan zancan aka ce bar dan Niger an Allah yarda ba Fulani bane kuma ko yanzu an kaje bakin da tsambirin ba ganin gidansu bane ainihin eh kuma kai yake kake da Najeriya da Niger menene tura fa suka dasa mata fa yo wai daga dirim ta kumci nan ne bakin kafa Shehu Usmanu gabas ku an kawo Shehu Bardani yo da ba su kadai bane yo kai ana baka kana roko eh dirim ta kumci an kasanta nan ne iya kalbar na da Sakkwato an kai gabas nan a mangari muke kasar Borno ce can yamma ku an kai hallo kasar Sakkwato ce eh ko baka gane ba to tun daga an mutun yace ma shi ku dan kudi ne ainihin shi kakan shi an bai ba futsari daga tsaye uban shi ya futsari daga tsaye arna ne da gaske bakka ga Qur'ani a gun bare bari he da shekara 700 da shekara 73 ba su yi ba aiki da shi sun karanta shi duk abin da kai sai sun so sun tres karanta ba kana tres ta karanta masa aiki Qur'ani annabi bari eh kuma a gun gobura shekara 400 da shekara 44 ba su yi ba shari'a da shi kuma kuma sai aka bai Fulani sun karanta kat goburawa kat sun karanta kat goburawa to su kuma a gun Fulani sai aka damka musu su suka kata bari su suka ka duka an mutun ya kashe mutun a kashe shi kuma su suka ka wannan tabari da a bare bari da wayannan sauran ko mace aka bata takardar nan aka saka ta nan mata ba a san adadin mata gashi kasar musulmi ce to wannan Hudani da suka bayyana Usman dan Godiwo a mace he ta jini uku kuma bakin musulmi mace hudu to kan ji she ɗaya do addinin musulunci so dan Godiwo to shi fannin Sakkwato an tambaye ka wannan na 22 ne shewu ne shewu ne wanda yake ne 22 ne shewu Sakkwato sarkin Kano na Bahulata ne wannan na 14 ne sarkin Zariya na Bahulata ne wannan na 22 ne daga Malam Musa Bama shewu Sakkwato na 22 ne a'a wannan shine na 22 shi baka ga shine na farkon su Usmanu dan Godiwo shi a duniya shekarar shi 63 kai ana baka wannan da a ce a hankali ne duka aka dauko ma suda daga nan har ka shiga wannan ban wanda zai baka ruwa da su ko dan da ya aifa an ba takardar ba gare shi kai baka ga mutum uku bisa tare da arnanci ainihin ba barbare ba kafuri kaji ainihin su a bare bare ba kafuri a gobura da buzu ba kafuri ba Hulatani ba kafuri sai ko su kafurta kansu yo baka Qur'anin su ne suka rike shi ga so nan bodi su a Larabawa ma aidan ai su daga musulmi suka fita to shi ku ainihin bakin mutum daga dutsin Jabal Nur aka ganshi eh suka koma Yamal daga Yamal kuma dai aka ketaro da su Yamal da ruwa duk in kasar da Annabi Adam ya gabacin ruwa yi ta wannan ku duniya ce aka bude muku kowa ta inda ya ga dama an kace ku hoye tun daga Masar ku hoye ne ya fada teku an kace duniya tsohuwa ce ka tsufa ka barta bakin ka a duniya Juma'a 2500 an kace kare 100 ka barta kaji an ka kwana 40000 kwana 40000 shekara 120 zaka gani to haka zaka yi bakin malam an ka dauki Juma'a 3000 shekara 60 kenan to kaji yanda tsarin yake ciki malam
kuyi magana nan kun kana a'a wannan ban tardo ba bana rike da aran su masu eh kana ji abin da ka gani da wanda ka ji shine da ko ba gaskiya ba amma su dai ainihin Kano ne yanzu ainihin su gaya gaya ta dosu a'a waccan gaya ta Kano gabacin Kano babu gaya akwai gaya akwai gabacin ita kuma gaya tsangaya ta aihe ta wani gari ne tsangaya tsangaya heda ta shekara 155 aka zo aka yi gaya ita kuma gaya heda ta shekara 250 bagaudaje sare Kano kai ita kuma Kano a gun hulani he a gun kutumba heda ta shekara 800 ta yi sarki 40 babbi a gun sarki awwal hulani suka karbe ta kutumba kutumba su ne maguzawa ai kan ya bunje ta kai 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 k